wata sanarwa wacce a ciki suka yi juyayin rasuwar al'ummar mu da suka rasa rayukansu a hilin daga. Haka zalika sun isar da gaisuwar barka da sabo shekara ta 2022 zuwa ga al'ummar kasa baki daya. Jugo a cikin wannan kawance na MRN cewa da Yahuza Sadusu yayi mana fasarar sanarwar kamar haka. Mu kawancan jami'u masu rinjaye cewa da MRN a yau 13 Fabrairu na shekara ta 2022 muka fiddo wannan sanarwa. Da farko dai jami'un MRN na juyayi ga ƴan uwan mu wanda suka sadaukar da rayuwarsu a cikin har-haren ta'addanci daban-daban. Muna amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyya ga iyalan mutan. Muna kuma fatan Allah ya gaggauta koro sauki ga wanda suka ji raunuka. A wani bangaren kuma wannan sanarwa na wakana wata ɗaya bayan kamawar sabuwar shekara. Saboda haka kawantan jami'un MRN na barka da sabuwar shekara ga al'ummar kasa gaba daya. Da fatan Allah sa 2022 ta kasance shekara mai tarin albarka da kwanciyar hankali da wadata a fadin kasa gaba daya. Ta fannin abin da ya shafi siyasa da zamantakewa kawantan jami'un MRN na bayyana gamsuwa matuƙar gamsuwa da tafiyar da harkokin mulkin kasa bisa jagorancin shugaba Muhammad Bazoum. Kamar yadda ɗan magana ke cewa safiya ta gari daga asuba ake gane ta. Ma'ana kasa ga shekara guda da hawan karagar mulki shugaba Muhammad Bazoum ya taka kyakkyawar rawa, ya dora Nijar bisa kyakkyawar turba ta ci gaba. Saboda haka kawancan jami'un MRN ke kara masa karfin gwiwa domin ya ci gaba da wannan salon mulki da yake da fara shimfidawa. Ya ci gaba da ganawa da bangarori daban-daban na al'umma domin jin kokensu da ra'ayoyinsu dangane da muhimman batutuwa da suka jibanci ci gaban kasa. Sannan jami'un MRN sun buƙaci shugaban kasa ya ci gaba da husa'ar rangadi a cikin kasa hasali ma a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula domin ganawa irin ta keke da keke da al'ummomin wannan yankuna. A bangaren ilimi idan ba a manta ba a lokacin da ya karbi rantsuwar hawa kujerar mulki shugaban kasa ya hurta karar cewa zai ba da kulawa ta musamman ga harkokin ilimi tamkar da harkokin tsaron kasa don cika wannan alkawari. Tuni shugaba Muhammad Bazoum ya ba da umarni domin a dauki sabbin malaman jami'o'i 171, a dauki karin malamai 344 masu koyar da ilimin kimiyya da fasaha, a dauki malamai yan kwantaragi su 1150 da kuma karin malamai yan kwantaragi masu koyar da ayyukan hannu su 167 domin su zama cikakkun ma'aikata na gwamnati. A wani bangaren kuma wato shugaba Muhammad Bazoum ya ce a tabbatar da fansho na wasu malaman kwantaragi su 6,000 wanda suka haura shekaru 45 da haihuwa idan sun kai lokacin ritaya. Ya kuma umarci a gina ɗakunan kwana na 'yan mata wato 'yan tarna a cikin makarantu da zumar bunƙasa ilimin 'ya'ya mata. Tuni a tsokin ƙasar shekara guda har an gina irin wannan gidajen kwana guda 2 sannan an fara gina wasu da dama a jihohi daban-daban na wannan ƙasa. A fannin tsaro duk da girman wannan ƙalubale ƙasarmu ta yi tsaye-tsayen daka domin kare iyakokinta da kuma lafiyar al'umma. Don dawamar da wannan nasara shugaban kasa da gwamnatinsa suka yanke shawarar faɗaɗa abokan hulɗa wanda za su taimaka wa ƙasarmu farautar 'yan ta'adda da kuma kakkaɓo su duk inda suke ta hanyar amfani da husawoyi da na'urorin aikin soja masu taka rawar zamani. Game da wannan batu na tsaron ƙasa, Allah san barka. Dakarun ƙasarmu sun samu nasarori masu yawa. Sun yi nasarar murƙushe 'yan ta'adda a wurare da dama. Misali jihar Talabiri a yankunan Bani Bango, Ura Gilajo, Tamu, Inates, Goruwal, Abala, Sanam, Diaguru. A jihar Difa, dakarunmu sun yi gagarumar nasara a Shetumaru Wango,
da gabobin Komadugu da Kogin Chadi. Haka zalika a yankin Madarunfa na jihar Maradi da kuma wato yankunan Tiliya, Tebaram, Takanamat da dai sauransu a jihar Tawa. A wancan jami'un MRN na godiya da jijin damtse ga jami'an tsaro a fadin kasa wato na fadin kasa gaba daya game da faduka tashin da suke yi ba dare ba rana domin tabbatar da tsaro a cikin kasa a dangane da abin da ya shafi. Kada ku manta da subscribe a cikin tashanmu mai albarka, za ku dinga samun labarai dangance da abin da ya shafi Niger da ma duniya gabaki daya. Ku daure ku mu subscribe, akwai sauran ci gaban shirin insha Allah, za mu kawo muku shi nan da ƴan mintuka. Ku yi mu subscribe, ku danna alamar ƙaraura, mun gode.